Soru students. Mashallah. Sunday. Actually, I have a day.
seorang kalian dah turun dia dah mampu pada dibayar. Amor ini ya, Abu Taya nak ada taksi di Kaimah Tula. Dah mampu pada dibayar, asli kabus. Baru minyak memang obat kita dah ini ni sahaja tempat apa dan ada sesuatu yang dia ini sunat dari dekat semua tempat. Jika bawa Allah, kalau wakil yang wajib dia ini tidak jelas. Kalau wajib dia ini kena jelas. Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam biasa ceri ini nasun bercia dan ceri yang Allah itu kalau wajib zaki suri yang ini. Malu kita dah ini. تأكل الحجارة مع الأبراء خير لك من تأكل الحلوى مع الأشراء كجي سمر وحنا إن متعليم في يدي سنة واسم هو سنة وحنا كي تعليم يا في مكانه لما كسر جي تعليم مية ومتعليم كنا شرق وفيتا كنا جي نالي تعليم كنا جي جي تعليم نا داري أما داري الكلام دي شام كما وحنا Tafsir di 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 Tafsir di
muna bada waka yani hadisi maza Allah yace akwai malaiku masu yawo ba ko su ke yawo kuma suna yawo suna so su ga irin zama haka kawai su ke ne da su ga haka sai su kawo da kai sai su zo su zauna a wuri sai sa zama wurin bayan sun koma wurin Allah sai Allah ya tambaye su sai su zo su samu wani da wani da wani sai sun gare sun kira sunan ku duka gaba daya sun ga ma Allah alhaji Allah ya sani amma sheda ne mun same su sai me suke mun same su suna tasbihi suna tahmidi suna jin alqur'ani suna karanta alqur'ani sai Allah ya ce ku sheda ta manifa kada da farko da dan su da ba wai ci dishe wani malaika yace a ai da malam mu bai da tafiya shi ba wani da shi ko da ya tuna kama akwai malam Suleiman kuma akwai mai bukata ce ya shigo saboda an kare shi ga juna da sauri nabi sallallahu alaihi wasallam ce Allah sai ya ce wa bihi kada ka fara ce tare da shi ne ga fara mun ko la ya sabi ne da su ya ce mutane ne wanda ke tare da shi ma bi su mu lokacin shi mutum ke yi in ya bi da zai mu ta wannan wuri ne da ba amma albarka wa yana mutane ya sa shi ma ya shiga cikin gafara ya je bi sa wani wuri ne ka ga ba wa Allah amfani da ke tare da haduwa da shiga da bi wanda yake salihai shi yasa ne muka ce da ke albarka wa'ana sai ya shafi wannan kare shi ta zama abin ambato a cikin alqur'ani a hannun mutane kirki Allah ubangiji ya sa mu masu kirki kuma ya sa ko wani lokaci muna ne mu masu kirki mu yi tare da su na wakadalika fa'annahum قال قائل منهم كالذي
kamla ne su to yanzu ga shi mun kofarka nawa ne kuka yi ana kwana nawa sa'o'i nawa kuka yi ana su ba wani shekaru suke yi ba inda su shekaru da su da kamla ne su adada su ne kamar yadda ke cikin surata kwana nawa ne sa'o'i nawa ne ya aka yi me ya aku yanzu tambaya da yanzu ya tambaya sai sauran suka ce one day, they came at that, Tarachi Haram.
sai ce maka ai saboda yana tafiya da aya alquran yasa shi ya fi zama shi ne wanda yake gace ai ai ki da wannan zance sai sa shi ya ce hasa sa'ama yana bada mana afdalu ta'ama abincin da yake sadaka saboda Allah a cikin alquran ya boli manzanni duka kun farko haka shi in za su ci abinci su ci abinci da yake sadaka me sai a wani ma shi ya boli mabiyan masalai kenan su ma za su ci abinci su ci abinci da yake sakaitaccen abinci sai sa ya ce ya addu'a rusulu kulu min al-tayyibati wa amalu salih kana ci abinci da yake sadaka kuma kana yin dinki kana ci sadaka abinci kai mu mai lokacin da muka dace kada kuma kana yin kirki kana ci abinci da yake ba sadaka shine abinci da yake akwai harama in kai haka kuma baka dace ba sai sa kan haka Allah ya ce wa mu'mine kuma ya ayyuhal ladina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum washkuru lillahi in kuntum iyyahu ta'budun Allah ya ce wa manzane ya ruwa ya wa mu'mine kuma ɗan farko da yan ƙarshe in za ku ci abinci da yake ya sadaka sai sa tun da su mu'mine ya kamata an za su bi abinci imanin su ya nuna musu su ci abinci da ya sadaka sai sa cewansu فبعثوا أهلكم بولدكم هذه إلى المدينة فلينظر أيها أسكى الطعام يجب أن تكون سرقة تكينا سرقة وديك فحرامها فرشوها شيء وديك يأتي شيء أنا فليأتكم إنهم
suka gane ku suka san inda kuke abinda za su yi muku ya rumu ku za su tafi wannan kuma shine mummunan kisa da yake ana yi bayan Allah mutane ne imma ya tafi ko kuwa a saka su cikin wuta a kona wannan shine sakamakon imani a nan gurin subhanallah kuma Allah ya bar ku sai ya sa abin a ku so da yau ko so ai amma ba wa an fitar da Allah bane inda an fitar da Allah annabi Ibrahim da aka saka shi wuta a shi wuta ya ce shi ko amma wannan wali ya ce shi ne ya fitar da abin da ake yi kuma an samu waya da ke fa annabawa bane ba su da ma ba su ma da mu annabawa ba an yi musu ya wuta bai ce shi an yi musu haka wuta bai ce shi ba sai sa muke ce kawai da ya Allah amma wali bai zo ya ce shi wali aikin da karama da Allah zai yi da shi ne ba da ma'ana cewa a wannan bawan Allah ne wali kuma Allah ya ce cikin hadisin kudus na da Muhammad sallallahu alaihi wasallam man ada li waliya fakad adantu haq kai da yake kana kiyaye wali Allah ya Allah ko shi ya yi kai ka da wuri da mara kenan na yaki da Allah wannan kuma yadda Allah zai wuri da mara yaki yasa in kana da wani kana da wani kana da alama yani alaka da ke kyau tare da ubangiji to kai gudu kai gudu imai shi kai gudu imai makis kai gudu sa shi cikin bakin shi in Allah ya ji ka ma ka ta wahala duniya wahala da bi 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 ta ciki Allah ubangiji ya fi a wahala waliyansa yasa in yana ga dama ya ga dama ne sai ya bar su su tutu ya zo musu jaraba da yake zai su zasu kara samun babaka a wuri amma in ba haka ba wani ya Allah a wanda ke da iko ya iya ya gama wani hari ko ya tutar da shi ko ya mai wani abin da ba ya so shi yasa nan suna gaya ma juna abin da ake yi ma mutane Allah ya Allah tabaraka suka ce musu ya rubu za su jajjefe in bayan sun ma kai ma su jajjefe ko kuwa su yaya kuma au yu'idukum fi millatihi ko ku yarda su dawo da ku su koma da ku cikin millar su shine addini shi yasa daga nan an kun kiya cewa ba za ku koma addini su ba an kashe kuma wadatace bisa zai amma an kun yarda ku koma cikin addini su to lokacin magana ya kare ko kuma da abinda kuke gudu ke yanzu ka gudu abin sai ba ci da bai zo ba sai ka kuma koma ka wahala da kanka kuma ka zo mu zan da ne ke shi yasa suna ma wanda za su yi kin nasiha tun bai dai ba su gudu in ma ka goye ka a ganka ko a ganka a zo a cutar da sauran ta hanyar kisa ko kuwa a koma da mu a cikin addinin na kunci da muke gudu suka ce wannan ne ba in dai sun same ku ba za ku rabauta ba ba za ku huta ba ba za ku fita hannun su sauki ba a abadan ba eh ba za ku fita hannun su da sauki ba da mai suna ce wa lafi ne ba ina abada sani cewa ku wannan lokacin ba za ku zama da yake za su samu huta ba har abada domin sai dai kun biya da su ne so amma an ba ku biya da su ne so ba to sai dai su ku ne lahira kenan da ma za ku rabauta wani Allah wanda aya mutane na kowace maruma suna kafa dalili da su cewa Allah yana yana kaunar maza Allah sallallahu alaihi wasallam biya da biya da yake kaunar duk a nita ba biya saboda kaunar shi ya sa yana ba addini annabi sallallahu alaihi wasallam wani sauki ne da ya bayan farko ba don yana daga cikin sauki da Allah ya ba wannan al'umma shine an mutum aka tilasta ka yin kafirci ka kai wuri kamar yadda wa'anda suke guda tilasta su yin kafirci in ba ka yi ba an kashe ka sai ka yadda ka yi kafirci ka yi ko amma zuciyarka ka san ba kafircin da ke so ba amma zai ka take son ka huta cikin addinin ka Allah ya ba ka da shi ne suke cewa wai wannan aya yana nuna mana cewa wannan
ana ajin haya dama ba ana yi da zuciya kuma ko ma sai ba Allah kuka ai ma Allah abinda yake so saboda yanzu an sai ba su so ce su sauna da haka amma sun bar an bai zuciya ha ba yanda zai ba yanda zai domin in kun koma cikin addinin su kun ka hulka ba wani rango mai aure an kowa ku koma ba an kashe shi yasa suka ce wani tuke idan haka sannan kuma muka koma cikin hadisai na da Muhammad sallallahu alaihi wasallam da Qur'ani sai mu ga kaman gaskiya mu aka ba wannan dama domin hadis sahabi tsarin da sahabi sahabi mai girma da annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba su labarin umma da suka wuce mutane biyu ne masu addini suna tafiya suka kai wuri aka ce su ka wurin mu ba za ka wuce sai ta yi ta kaba dubu suka ce a ai ka ba suka ce hanyar kai ba ka dawo sai ka lalaba ka ga wani guda ka yi dabara ka kama shi ko da jinin shi nan ka shafa shi ka wuce an gama ko ka samu sauro ya zama a dai samu abu mai rai a goga kan tuno da ke nuna cewa an kafa an gabatar da rai maturo a wasu shi yasa da su biyu suka kai wurin aka gaya musu abin da kenan an ba ka yi ba shi da ka shiga yanzu kai za mu biya kusan ta zuwa gaba zuwa ga tuno kenan shi yasa na farko da ya zai saya ga mutuwa ga kuma kusantarwa sai ya kama a guda ne da ba ku yi mana gobe ba shi amma ya manta cewa yin haka ya yi shinka shi yasa sai ya taɓa yi labari sai samu guda sai ya zo ya gashi ya yi baya jani kuma masala sai ya shi ya shiga wuta annabi bai ce a ya yi ni saboda guda ne ba ku yi mana kuma bai yi shi yana da imani ba bai yi shi yi shi saboda yana son ka wuce ba annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yi shi haka sai ya shiga wuta na biyu da ya zo aka ce mai yi fiya aka yi da shi ya fiya sai aka kama shi aka yi da kanshi aka zuba maturu annabi ya ce sai shi shiga da da annabi ya ce muna me yasa ya wahala kanshi ya kashe kanshi da ya kamata shi ma ya yi ya huta amma annabi bai faɗa haka kenan su addinin su yan bango ba su da wannan rangobi sai da addinin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi yasa kisa ya san inda rama wa bangin ya ce cewa illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman an kama shi Qurayshawa ko addini addini bai yi karfi ba ana wahal da su shi yasa shi biya aka same shi aka ce shi ne zagi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam zagi annabi kafurci rena annabi kafurci shi yasa wa'anda suke fifita malumansu a kan annabi kafurci ne kan wagarance kafurci ne don ba wanda ya kai ya kama kafa ne ko da yake wasu su suna da hadari wallahi wasu suna da hadari shi yasa wani lokaci malumansu da shekara gama kafurta da shi muna da wannan yafi kan kunne na ina shi kuma na san wannan jama'a suna da kan alfari suna ba mu ci ayi sai dai ya ce mala wallahi mun fa ba mu ce shi mu ya ya zama Allah ba fa shi mu ma bai kai mu zuwa Allah ba yo ce shi mu ma bai kama kafan annabi ma ba ba to suke ce to misali ma wai shi mu da annabi wai a wai shi mu da sahabi saboda ma ya nuna cewa ya ne shi mu ba ko ba amma shi ne yana so ya mama so yace shi mu da sahabi kamar ne ne da ne ta kamar bi da ke tafiya da adele da plane ko da sama za su akra wallahi haƙi ba da misali ko kamar plane da adele da za su akra ce ce ba guna wai ya yi sai suke da ya ha ya za ka doki Allah kana fata da shi ya za ka doki wani malami saboda karamci shi da muni ka da kike gani ka dora ka annabi ko ka daide da shi wallahi ko karamin sahabi ba wanda ba wanda ilimi ya matsayin shi a wajen Allah ya kai ba shi da maruman da muke girma ma su muke gaggama in da ma annabawa zamanin na nan su za ba wallahi ko karamin sahabi sahabi ne ya nemo duniya ya yi ya koko ba wallahi ba su kama ka kuma ba sahabi ne annabi sauki ne annabi ya yi magana da kai sauki ne sahabi na zaune shi dai tuna da annabi ce ku bai zo yana zaune na kallo da ita kawai annabi ta bai shi ya kuma shi da kawo kana da ita wallahi na zaune gida na tuna da kai shi ne kuma wani abu ya same ka ce zo na kallo ka sha ne kawai
natural and you can't go in the cover. Say that is over. A man did a look at Yena has a watch yet. What does a look at? Say the watch is good for me. Then I got one message. I think I see one day. I've been done. See the footer. Elijah and a couple. I'm allowed one day. She has a wife. وقالوا بنوا عليهم بنيانا
Thank you.
kana cikin yana da dai simple ba wani wahala ce sai Allah ya saka ni na Yeah.
Yeah.